kaɗan ku ji zance na, wasiyar annabi manzona da yayi wa musulmai dangina a ranar hajjin bankwana, da tara sahabbai manzona da ce sako na makagina. Imama Aliyu kaniguna shine fa wasiya a bayana, al'umma a guna haka sirrisina a filin gadirkun manzona. Ganan ashabu cikin rana suna sauraron manzona, da ce musu dukkan mai sona to ya so Aliyu a bayana. Na sanya Aliyu kalifana, duk wanda ya yarda da tsarina. Wa haza Aliyu amiruna, faɗar Mahamudu masoyina. Sahabu kwarai sun yi murna, ga wasu kaɗan ku ji zance na. Kai Abubakari ya yi murna, Umar Usman sun yi murna, Kasida Aliyu madubina, su yi da a tafsir ya nuna. Ibni Kasir ya faɗa mana, Bukari da kansa a ya nuna, har Muslim haka ya nuna. Ya ce Ali ne fa kalifan nan, su mai bai a Ali maulana, ku bi na a sannu bayanina. Allah ka raba ni da yin barna cikin waƙar Ali maulana. Muhammadu ɗaha ma'aikina ya yi shahada macecina, ya ce bayan Ali maulana ku riƙe Imam Hassan ɗina, bayan Imam Hassan ɗina ku riƙe Husainu fajikana. Babu Imamu Hassan ɗana akwai Zainul Abidina, Ali Zainul Abidina ɗane ga Husaini masoyina, da Muhammadu Albakir ɗana ɗane ga Imam Ali maulana. Akwai Ja'far Sadiq ɗana ɗane gun Bakir maulana, akwai Musa Kazim ɗana ɗane gun Bakir maulana, akwai Allah Alhadi ɗana ɗane gun Kazim jikana. Muhammad Jawadu masoyina ɗagun Allah Alhadi ɗana, akwai Allah Arida maulana ɗane ga Muhammad maulana. Sannan Hassan al-Askarin ɗana shine baba ga imamina, Imam Mahdi dodon arna, to dan makiya dodon arna, su ne fa kalifofi guna faɗar Mahamudu